don haka wallahi zanga-zanga tana nan, wallahi ba fashi, wallahi zanga-zanga, wallahi sun matallahi ba fashi, wallahi sai mun yi zanga-zanga, wallahi sai mun yi, ko da za mu kare sai mun yi zanga-zanga, wallahi sai mun yi zanga-zanga. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Na goyi baya da a fita a yi zanga-zanga, ba don komai ba sai domin ci gaban mu. Mu mutanen Lungu ne, muna da buƙatar abubuwa da yawa. Allah ya bada sa'a. Ra'ayina akan wannan zanga-zanga Hausawa, ku yi hakuri ba maganar zanga-zanga. Tunda ku ka zabo abin nan, Allah ya kawo mana mafita, kawai shine abin da yake faruwa. Kuma ya za a yi maka zaba abu ka ce za ka yi zanga-zanga. In a star gama ne ku ka zaba, in a federa ne ma ku ka zaba. Shine abin da yake faruwa, Allah ya kawo mafita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dangane da wannan batun zanga-zanga da za a fita na wannan ƙarshen wata da za a yi, ina da ra'ayi akan cewar a fita zanga-zanga. Dalili kuwa shine ina ganin ta hakan shine zai sa shugabanninmu na Najeriya su san irin halin da talaka yake ciki domin su sassauta mana. Dalili, talaka yana cikin wani hali a cikin Najeriya a yanzu. Talaka a yanzu baya iya cin abinci sau 3 a rana. Kaga in dai talaka ya zamana yana cikin irin wannan, to shine yake sa talaka yana fusata, ake samun hargitsi ko kuma a sami yamutsewa ta cikin ƙasa. To wanda ba ma fatan haka, shi sa muke kira ga gwamnati dan Allah dan Annabi a duba a sassauta wa talaka domin ya ji daɗi ya san cewa shi ma ɗan ƙasa ne. Sannan shawarar da zan ba wa matasa da mutanen Najeriya gaba ɗaya wanda za su iya fita su yi wannan zanga-zanga ita ce, don Allah don Annabi a yi zanga-zanga cikin limana, cikin sauƙi da hankali da tunani. Sannan don Allah kada a je kan dukiyar mutane a lalata ko kuma a sata. In har aka yi haka, wannan ba zanga-zanga ba ce ba. Zanga-zanga ita ce wacce za a fito a yi ta, sannan kuma domin a nusar da shugabanni irin halin da talaka yake ciki na Najeriya. Gaskiya ina jin daɗi wannan zanga-zanga da za a fita. Matasa ya ce a ce kowa da kowa, kowane state, other state wanda muke da shi na 36, kowane state ya fito a zo a yi zanga-zangan nan. Wannan zanga-zangan shine zai samu mana zaman lafiya daga kan iyayenmu zuwa kannanmu. Za a samu kwanciyar hankali saboda mai ƙasar nan babu tsaro, ga yunwa, ga abubuwa masarufi, yayi kayan abinci yayi tsada. Wanda bai kai ma yanzu maula ma yake. Shugabanni sun samu a cikin haulayi, sun sa rayuwarmu a cikin haulayi, ba mu san ya zami ba. Kuma da kaje ka ɗauki kayan mutum a zai a ce kai ɓarawo ne, kaje kayan wani kan naka ma baka samu ba, falillahi alhamdu. To ya suke so mu sa ranmu. Don haka wallahi zanga-zanga tana nan, wallahi ba fashi, wallahi zanga-zanga, wallahi sun matallahi ba fashi, wallahi sai mun yi zanga-zanga, wallahi sai mun yi, ko da za mu kare sai mun yi zanga-zanga, wallahi sai mun yi zanga-zanga. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sunana Alhaji Bambanci a wurin Gadayi. To ana tambaya ta akan zanga-zangan nan da za a yi, gaskiya ban goyi bayan da cewar a fito ba, saboda barayi za su fage da sata ne su mana mutunci, su faffasa mana kwantononin mu. Kamar mai gidan mu yace faɗa kenan, ba mu yarda da wannan zanga-zangar ba. Mu koma ga Allah, mu wa Allah mu tuba ga Allah, sannan Allah sai ya gyara mana. Amma mu ce wani shugaba ya gyara mana, duba wani bane ba. Ni ban yarda da wannan zanga-zangar ba, kuma ba da yawuna ba. Sunana Sadiq Aminu, mawaƙi a arewacin Najeriya wanda aka fi sani da Lilbokin. Gaskiya ni ra'ayina akan wannan zanga-zanga shine a yi ta, saboda an jefa al'umma cikin wani hali wanda ba za su iya jurewa ba. Saboda yin ta din zai nuna wa shugabanni kamar al'umma suna neman su yi bore, to ya kamata a duba su. Amma a dai kula wajen yin ta, saboda komai zai iya faruwa. Amma dai aba ce mai amfani, saboda mutane suna cikin kuncin rayuwa a wannan lokaci, ya kamata a yi ta. Shine ra'ayina kai. Hello, assalamu alaikum. Sunana Musa Shaibu Suleiman. Ina
Katsina Tanja local government. Da fatan gaskiya ina so wannan zanga-zangan Allah ya kai mu lokaci, ina so ba dan wani abu nake buƙatar da yi sa ba, saboda a kwatan mana yancin mu gaskiya, saboda abun yaƙi cin tira yaƙi ci. Domin Allah muna so dan Allah da fatan al'umma musulmi za su ba mu goyon baya akan wannan zanga-zanga da za a yi dan a samu kwato junan mu yanci gaskiya, dan shi kawai nake so mu yi domin Allah, saboda tsadar rayuwa da muke ciki gashi abinci yayi tsada haka, mu ba ma damu mu wani abu ba, kawai a saka mana abinci a ce komai wuta ruwa muna samun shi enough, to ba shi bane damuwar mu domin Allah shine damuwar mu kawai. To saboda haka muna fatan in Allah ya sa an yi, muna fatan alkhairi, Allah ya kai mu wannan rana kuma muna nan insha Allah ba gudu ba ja da baya. Assalamu alaikum, sunana Saminu Mahmud mai unguwa wanda aka sani da Minu. To ne gaskiya ra'ayina a wannan zanga-zanga da za a yi, muna son adalcin da muke bukata a mana rayuwa ta kai ta adalcin kuma al'umma a cikin ƙasa da garuruwa baki daya. Tallafi da taimako wanda baya bukata, marasa lafiya na kwance na ina ne daidai ga mun dai ni abin dai ba ma zai sanar cewa ba, kowa dai ya san me ake nufi da me ake so. Saboda wannan shi ya takaice abin da zan ce kenan. Gaskiya ra'ayina akan wannan zanga-zangan nan da za a yi yana da matuƙar muhimmanci, sakamakon wannan matsala da hali da aka shiga na rayuwa da matsi da fatara da aka shiga na rayuwa, za ka ga cewa abin da yake nema, abin da ya wuce shekaru da dama akan harkar talauci, abin da ka fi karfinsa yanzu yana nema ya zo ya gagare ka, sakamakon shugabanninmu wanda suka kasa ɗaukan mataki akan wannan abun. Haka yake. To saboda haka in ba fitowa muke zanga-zanga ba, ba za mu samu sauki a rayuwa ba, komai tsada yake. To dalilin da ya sa muka fito za mu zanga-zanga ta lumana ba tare da an taba kayan wani ba, muna nema a matsayin mu na 'yan adam mu kwatar wa kanmu yanci. Salamu alaikum. Sunana Ismail Muhammad, mazaunin cikin Kano Municipal Zage. Hakikanin gaskiya ina matukar farin ciki da wannan abu da za a tabbatar da shi cikin watannin da za mu shiga ko muke ciki, dangane da abin da ya shafi wannan zanga-zanga. Hakika zanga-zanga yana da ma'ana a ƙasa, matukar za a yi shi peacefully cikin lumana da zaman lafiya. Amma idan za a yi al'umma ba san da cewa mun yi zanga-zanga nan cikin lumana da zaman lafiya ba tare da taɓa kayayyakin da kadarorin mutane ba, domin idan muka ce ba za mu yi ba, hakikanin gaskiya akwai matsala a dangane da abin da ya shafi kayan masarufi, abinci da waye, kamar yadda al'umma suke ciki yanzu. Hakikanin gaskiya al'umma suna cikin wani yanayi, yau za ka je kasuwa, gobe ka kuma ka ji farashin kaya ya karu fiye da yadda baka tunani. Ya ilahi, ta yaya mutum zai sa rayuwarsa a wannan yanayi? Kuma al'umma shugabanni sun san da haka, sun san halin da ake ciki, ya kamata su shiga su dafa mana domin kauda wannan matsalar da take addaban mu a wannan ƙasa na Najeriya. Assalamu alaikum, sunana Aliyu Harisu Abubakar wanda aka fi sani da Alugola. Gaskiya kan wannan batun zanga-zanga dole ne mu fita, domin ba mu za mu duba ba, na ƙasa da mu za mu duba, domin ƙasar mu tana cikin wani hali. Dole mu fito a mana adalci, mu adalci muke bukata a mana a wannan abin, shi yasa za mu fito kai da fata sai mun yi zanga-zanga ba gudu kuma ba ja da ba. Insha Allah za mu zo mu zanga-zangar lumana domin ƙasar mu ta samu adalci. Nagode. Sai to gaskiya ina da ra'ayi, kuma abin da nake kira ga ɗan uwa na matasa, idan mun fita babu ruwanmu da taɓa kayan kowa. Amma zanga-zanga yana da kyau. Ɗan uwa na maza da mata duk wanda ya ga cewa wannan zanga-zanga 100% wallahi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Nura Ungulu. Akan zanga-zangan nan da ake, shugabanninmu su taimaka, su agaza, su tallafa mana, sassauta mana komai na rayuwa, saboda ana cikin wani hali na kayi yaro da babba, tsoho da tsohuwa, ana cikin masifa da bala'u. An janyo mana tun abu yana kaɗan ya dawo gashi da yawa, komai masifu kala-kala ana ta tsinta a garin Kano da muke fama da su.
kuma wallahi abinci ma an kana ci yanzu sau ɗaya ma ka gode wa Allah saboda Najeriya ta kirtime ta rikice bala'u sun yi yawa an yanko mana su da yawa ga su nan kala kala